Youngboy Production. Jigon farin ciki na ke ce sarauniya, in dai ina da ke so ba za na sha wuya ba. In dai akwai abin da nake so bai wuce ke ba, in dai ina da ke so ba za na sha wuya ba. Labari na zuciya fuska za a yi wa duba, haduwar muni da ke sama san ban yi wa zato ba. Kyawun halinki shine ya tashi hankalina, kullum ina tunani sai yaushe za mu gana. Zancen ki kunnuwa ke san ji dare da rana, ke kin sani ina ƙaunar ki ba da wai ba. Na samu sayi ba mai share da wata, ba ta bidar a fatar rai kun ji ɗar uwata. Ko na yi fushi ta rarrashin zo sarauniyata, na san ina da ke so ba za na sha wuya ba. Ya kwalliya da kyawun tafiya ba kamar ke, ga tarbiya halin ki daban ne babu sake. Wa za ya ganki ya kyale kamar ke, tauraruwa ta yan mata ke ake ta duba. So rayuwa amma wata ran sai ya saka kuka, in har ka fara yin sato zai saka ka kuka. San bashi tausayawa haka nan yake hakika, na ɗanɗane shi na lasa bai min da kyau ba. In dai akwai abin da mutum za ya sa ya zautu, na san ba zai wuce so ba kan ni na fahimtu. Tamkar duniya a ciki za ka yi karatu, duk arzikin ka ko mulki so ba zai kula ba. Shi so ka bar shi dan ya wuce dukkanin tunani, dan na gwada shi na gane ya fi duk ma'auni. Shi ne ya sa na zo domin in yi muku bayani, in ba da shawara ga masoya su dinga duba. Ga shawara akan soyayya zan yi bayani, in za ka fara soyayya kar ka zammi rauni. Jarumtaka ake so ka ji na yi maka nuni, ba a yi masa gaggawa dan uwa ka duba. Saukar ka zame zurfin ciki za ka cuci kanka, in dai ka kamu daure ka ga ya wasa yi barka. Ko ta yi fushi in ka furta kar ka damu kanka, na san za ta yi tunani na batun ba kaɗan ba. Ni na kunura dan asali ne fitance, dan unguwa ta sauran dinki nake kwatance. Na ba da shawara ga masoya nake ta zance, samakar ku zagi soyayya kun ji yan uwana. Samakar ku zagi soyayya kun ji yan uwana. Samakar ku zagi soyayya kun ji yan uwana.